wa innamal muradu ma huwa a'ammu min zalika, amma a wannan littafin abin da ake nufi da sunna shine abin da yafi wannan ganewa. wa huwa shine dariqatu rasul sallallahu alaihi wasallam. abin da ake nufi da sunna a wannan littafi shine hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu akai, wa dariqatu ashabihi, da hanyar da sahabban shi suka rayu akai, wa dariqatu salafus salih, kuma dai har ila yau hanya ta magabata na kwarai. dan malam duk yana kawo maka ne duk hanya ɗaya ce, hanyar da sahabbai suka rayu akai ita ce dai wanda manzon Allah ya rayu akai, hanyar da tabi'ai, hanyar da salafus salih, duka sauran wanda suka rayu a karnonin nan guda uku, to su ne dai ita ce dai hanyar da manzon Allah ya rayu akai. amma me yasa yake kawo maka wannan? saboda ya nuna maka cewa ko da ka ba abin da manzon Allah ya rayu akai din ne, in ba da fahimtar wa'annan din ba, to kawama baka rayu akan abin da annabin ya rayu akai bane. dole sai ka hada da fahimtar su ne suka rayu da shi, suka san menene ya rayu akai din. dan haka hadhihi hiya sunnatul ma'thura, wannan ita ce sunna wacce aka rawaito ta, sawa'an fil itiqadi, ba wani bambanci fil itiqadi a cikin kudiri, bi ma'ana a cikin kudirce na abin da yake da alaka da siffofin Allah da sunayen Allah da aikace-aikacen Allah subhanahu wata'ala, aw fil ibada, ko kuma abin da iraye a kai a cikin ibada, aw fil fiqhi, ko kuma abin da iraye a kai a cikin fiqhu, an gani ko, aw fil adabi, ko kuma abin da iraye a kai a cikin laduba, tarbiyya wal akalat, da kuma halaye. wannan fa shine ma'anar ita sunna a wajen malaman aqida, a wajen malaman tauhidi, a wajen ahlus sunna ce muka mu ahlus sunna ne. wannan ita ce sunnar da suke magana, rayuwa akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kai na abin da ya shafi aqida da ibada da fiqhu da tarbiyya da ne da ɗabi'u duka gaba ɗaya. to wannan shine za a ce ba wajibi bane? me Allah ta'ala ya ce mana game da rayuwar manzo Allah? laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Allah ya ce haƙiƙa kuna da uswatun hasana, ɗabi'u kyawawa ababen koyi fi rasulillah game da rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. amma ya ce liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, ga wanda kaga wannan uswatun hasana a cikin komai na ɗabi'unsa da ibadarsa da fiƙi da komai da ka sani, ka rayu akan abin da manzo Allah ya rayu a komai nasa. rayuwar manzo Allah din gaba ɗaya ita ce fa ake magana anan. kuma fahimta ko? da haka wannan wajibi ne, ba wai sunna ce kishiyar farilla wacce ka saba karantawa a wajen a gaban malamin fiqh ba. kuma fahimta ko? kullu hadha yusamma bis sunna, duk wannan ana kiransu da sunna min haifil umum, ta bangaren ganewa, duk wannan ana kiransu sunna. kuma riko da sunna din ta bangaren abin da ya shafi aqida ya fi wahala sama da riko da sunna ta bangaren abin da ya shafi fiqh. kuma fahimta ko? kuma kowanne yana da muhimmanci, amma wanda ya kasa riko da aqida ta bangaren abin da ya shafi fiqh ba zai iya riko da aqida ta bangaren abin da ya shafi wa ba ibada, aqida. in bid'a zaka ga in ma suna riko da sunna bangaren abin da ya shafi fiqh ne kawai, amma sun saki sunna ta bangaren abin da ya shafi aqidar manzon Allah. kuma yanka ko? da haka wannan ya fi sauki. to hatta ma sunnar ta bangaren abin da ya shafi fiqh yan bid'a ba sa aiki da ita, ko ba haka ba? ai kaga sun misali jisatul istiraha a sallah, ai kaga aiki da sunna ne a fiqh, ko ba haka ba? misali a menene
sanya hijabi, rike hannu a cikin sallah, kai hatta karatun alqur'ani yanda manzo Allah ya koyi ba haka sunna shine manzo Allah ce mallame ta ganna bil qur'ani fa laysa minna. Ba sa karatu ko da tajawidi, sunna ta karanta ai karatu da tajawidi. Duk wayannan abubuwan da ga suna yi in suna yi ba koyi da sunnar manzo Allah suke ba, to wanda ya kasa yin riko da sunna a fiqhu ya za a iya riko da sunna a aqida? Ba zai yiwu ba. Ga abu mafi sauki wanda ana iya samun yan bid'a kaga suna riko da sunna a fiqhu. Ya manzo Allah yi alwala, ya manzo Allah yi zarki, ya manzo Allah yi sallah, ya manzo Allah ya sanya sutura, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mu'amala. Wannan fa duk riko da aqida ne abin da ya shafi ne fiqhu. Za a iya samun dan bid'a yi wannan ya dage wando ya aje gemu, amma aqidar irin ta manzo Allah shine ake gaya maka babu yanda za a yi su iya riko da wannan. To wannan din ma ya gagare su anan. Dan ga suna yi galiban yanayi ne ya canza su, suke komawa dole suke yin wa'annan abubuwan. Amma da ba sa, amma an kada dan bid'a yana matan shi tana sa hijabi ba dan aiki da hadisin manzo Allah bane. An ci shi da yaƙi ne bayan da ya iya. In yana da karatun Qur'ani ba wai dan manzo Allah ya faɗi wannan bane. Har anan duk sun yi watsi da sunnar manzo Allah. Bare ka dawo abin da ya shafi aqida. Kun fahimta ko?